ba kai kaga wata ƴar shila? Banka. Wannan yarinya ce mai shila? Kaga budurwa cikakke budurwa ka ce wannan ƴar shila? Ba kada ka ce yas. Sai dai za ka yi haƙuri. Domin amma mu jan aure gaske. Dubiya ta zo. Dubiya ko ba zai zama laifi ba. Dubiya ko munafinci? Kika mare ni? Ba farilla bane amma yana da ɗaya daga cikin jin daɗin duniya. Wannan kwalliya haka ina za ka tafi ne? Kuma zan je wajen mutuniyar take ce. Wace ce kenan? Kin yarda ma ko? Wallahi da kin san abin da ke tafa da shi ko? Wallahi da kai sakin ma yafe mu sannan ki ƙara mu. Ina aje 80,000 a cikin gidan nan na duba ban gani ba. Sannan ranan na siyo waya zan ba wa Afnan ita ma na duba ban gani ba. Haka kuma na aje 100,000 yau ina neman ta ban ganta ba. Kuma daga ni sai kai a cikin gidan nan. Mutum nawa ne suke kwana a cikin gidan nan? Mu uku ne. Waye ce kwana uku? Haba Jamil. Har yanzu baka daina wannan shedanancin naka ba? Jiya ne na fita ina tafiya zan je wurin malam. Kawai sai na yi karo da irin ƙananan jakan nan ta mata da suke rikewa a hannu. Sai na ɗauki jakar ina ɗauka sai na ce to bari mu buɗe. Ko da na buɗe jakar. Ka san abin da kake faɗa ko Kamal? Sai ka ce wanda babu soyayya wata a cikin ran shi? Ya isa haka. Ban jakar. Kwashi kayan ka bar mai gida. Ko tantama babu shi mahaifinka ne yake bige. Shawaran da zan baka ya kamata ka koma gida ka yi gafara. Ba dan Allah. Kina nufin yanzu in haƙura kenan ba zan taɓa samun ki ba.